Aljan. Bincike nake ta yi, na tsaya da gaske tsayin daka shine na yi, buri na shine gano. Kai Adam, me yasa baka jin magana? Na gaya maka so nawa zan gaya maka. Ka je ka kula da mahaifiyarka kamar yadda dan uwanka Bashir yake kulawa da ita. Me yasa baka ji? Wai ma to bari ma in tambaye ka. Me ya kawo ka, me ka zo? Wato Abba, game da mutum ya Bashir, gaba ɗaya hankali na ki kwanciya. Wannan dalili ne yasa na zo don na yi ma wasu tambayoyi. Ina jin ka. Tambayar me ka zo da shi? Tambaya ta ana shi ne akan maganar yaya Bashir da kuma wannan aljanan da kamar ta taɓa zuwa wancan gidan da muka bari. Shin mutuwan yaya Bashir yana da alaka ne da wannan aljanan ko kuma menene gaskiyar al'amari? Kai Adam, ka shiga taitayinka. Wannan maganan da ka zo da shi ko in ce tambaya, kada ka kuskura ka je wa mahaifiyanka. Kai ba ma mahaifiyanka ba. Kuma waye ba na son wani ya ji wannan maganar daga baki. Kana ji na? Binciken ba a so na yi wanda ya kashe yayana. Kai, wannan maganar ba na so mu sake ji. Ka ji abin da na faɗa ma? Ba ma mahaifiyanka ba, ko ma waye. Kar ka dinkare shi da wannan magana. Tashi ka ci. Ai haƙuri kawo. Me ake ɓoye min ba a san na sani ba, na bi hagu na bi dama. Barka da zuwa. Ka zo lafiya? Ya iyali? Ya kowa da kowa? Kai ya su alhaji da bai karwa ta jije. Duk suna lafiya? Suna lafiya. To me ke tafe da madari? Gaskiya. Wato bayan musuwa ne ce karbe lafiya nan su ma haka suna. Bayan nan kuma sun sake sanar da ni akan dama cewa yawaita tunani da kake yi a kullum game ga rashin aiwa shine suka bani wannan ɗa mai suna Adam na zo ma da shi. To, alhamdulillah. Kuma sun ce in gaya maka wannan ɗa zai zama da kai daga nan har tsawon rayuwarsa. Lalai wayannan mutanen kirki ne matuka. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri. Kuma kai mazari ka cancanci amma tukuci, amma ba damuwa. Allah ya ƙara zumunci. Kai yaro, tashi ka zo kusa da ni.
Adam ka ce ko? Adam. Yanzu ko yaro. Adam, za ka zauna tare da ni ko? Haji ya ce zai zauna tare da ni. To alhamdulillah. Kaga wannan yaron? Zan rike shi amana tamkar ɗan da na haifa. Duk abin da zan iya wa ɗana da na haifa haka zan wa wannan yaron. Na gode ma zai. Allah ya ƙara zumunci. Idan ka tafi kuma ka gaida su, ka ce ni ma ina zuwa musu godiya. Adam, yanzu nan ya zama gidanka. Tarbiyya da kake yi a gida haka za ka yi a nan. Zuwa makaranta haka za ka yi a nan. Kaji? Yau, ka riƙe wannan tamkar ubanka. Kaji ko? Saboda haka zan koma da ni. Allah ya ƙara zumunci. Adam. Dole na tura da Alhaji Kasim irin halarcin da ya da kuma amanan yaron nan da ya ba. Wutar fansa tana ta ci a can cikin zuciya, washin ya za a kai gaci. Akwai ayar tambaya, lallai akwai sarƙaƙiya a cikin wannan lamari. Ana dara ga dare yayi, ya za a yi? Ai Salma abin da kike yi ko komai karki damu. Salamu alaikum. Na Salma da haba Salma. Ai wannan abin da kike karki damu. Yayi daidai. Wannan shine ya nuna zaki ringa jin magana ta. Dama ina tunanin kunnen kashi ne da ke to amma wannan abin da kika yi ya nuna kunnen ke na jin magana. Saboda haka duk wani saurayi da kika ga ya hana ce miki abin da ya wuce haka ma cewa ta ce ki mai. Saboda haka in dai dan ni na wai kika jika ni karki damu. Ki kwantar da hankalinki wannan ba komai. Wannan cika da yake mun ma ni addu'a zan miki Allah ya miki albarka. Kai Yarima, ba na son ka tare da hankalinka akan wannan abu. Domin mahaifinta ma bai ɗauki mataki a kai ba. Kai a waye da dole kake son ka ɗauki mataki. Kawai ka kyale su, su je su rayuwarsu. Ba za su ci gaba da rayuwa ba, muddin muna rayu. Wannan abin ni ya shafa. Shekara 5 na ɗauka, ina shirin yadda zan ɗauki fansa akan duk wanda ya sanar da mutuwar masoyiyata. Yanzu kai Yarima, ni ban isa in gaya maka magana ka ji ba kenan? To ka sani, duk irin matakin da za ka ɗauka, ka je ka ɗauka. In ka ɗibo da zafi, za ka kai bakinka. Sannan kuma ni babu wani goyon baya da za ka iya samu daga gare ni. Haka zalika babu ɗaya daga cikin jinsinmu wanda zai taimake ka. Yar Mallam ko yar Aljan. Yar Mallam ko yar Aljan. Wace ce? Shin wai yar Mallam ɗin ce ko yar Aljan? Shin wai ko yar Aljan? Wai dan Allah dan Annabi ne farko. Ba na gaya maka ka daina zuwa ba. Ana so yin
'yar malam ko 'yar aljan a cikin suwa zan zaba. 'Yar malam ko 'yar aljan. Dama Adama shi kuna nan, ashe ana ganin ku a gari. Salma to su ai da ba za a gamu ba. Kawai dai ku ji ba ne na rayuwa yau da gobe abubuwa sai a hankali. Shi yasa ba a ganin mu. A dai faɗi gaskiya dai ko dai budurwar ka ce. Wata budurwa? Allah ya Salmat da abin dariya kike. Ai tun mutuwan Zuriyat har yau ba wata ɗaya mace da na taɓa ganinta na ce ina son ta. Ai da zaka ban dama. Da na bayyana maka irin san da nake ma. To kawai lokaci ɗaya sai ki ce kina sona. Wai shi soyayyan da sauƙin faɗa take. Ni dai gaskiya wannan abin da yake wallahi dariya yake ba. Wai da gaske yake kina nufin cewa kina sona? Da gaske ƙarya zan ma? To shi kenan. Allah shige mana gaba. Allah ya fishe mu. Allah ya sa mu dace. 'Yar malam ko 'yar aljan. Mai martaba, na zo in sanar ma cewa mahaifin Riyama ya ba ta damar ɗaukan fansa. Ina sani, kyale su kawai. Sai dai ina mai jan kunninka. Kar ka yadda ka shiga cikin faɗin da bai shafe ka. Kai ko da an gayyace ka ne, ban buƙatar ka a wannan wajen. Saboda na san kana da fushi da kuma zuciya. Ranka shi daɗe, yaushe umma za ta dawo? Babu rana, balantana wata. Kuma kar ka sake zo min da irin wannan magana. To shikenan, Allah ya huci zuciyar sarkin Aljan. Don haka, Shuwayyar malam ɗin ce, ko ‘yar aljan, shuwai ko ‘yar aljan ce. Kin ga jiya da na bar wannan yaron na raba ki da shi din nan, to da na tafi, na je na yi bincike a kansa. Yaron nan ki fita daga harkarsa, domin yadda na fara bincike a kansa aka bar labari ta dalilinsa ne. Wata yarinya 'yar gidan Malam Bala ta rasa ranta. Saboda haka ba san ki ne ba ne ba, amma ina so ya kasance kin haɗa samun miji na gari. Kuma bayan haka duk ɗa namijin da zai zo gare ki tabbatar ba mai irin wannan wandon ba da suke ɗama wandon nan ko su ja shi ƙasa, tsiraici na shirya. Da kuma masu barin tilin gashin nan a kai ba hula. Dukkan su ke fita daga cikin sabgarsu. In za ki kula namiji ki dube shi gani mai kyakkyawar diresin da kyakkyawan kaya irin yadda addininmu ya tsara. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Kin ji abin da na gaya miki? In ta zo ki ce mata na fita. ‘Yar malam ko ‘yar aljan. ‘Yar malam ko ‘yar aljan. Wace ce? Shuwayyar malam ɗin ce, ko ‘yar aljan, shuwai ko ‘yar aljan ce.
da wuta. Sarkakiyar da ya kulluwa, ta yaya ne zai kunciwa. To ga aljana kuma ga mutum, wane ne zai yi nasara. Ga tasa sannan ruwa, ta yaya sun kai haduwa. Ga fili na doki, menene zai yi faruwa. Sauri yarda ku damuwa, domin yana sa ɗimuwa. Makashinka yana tare da kai. Yar Mallam ko yar Aljan, yar Mallam ko yar Aljan, wace ce? fansa tana ta ci a can cikin zuciya, washin ya za a kai ga ci. Akwai ayar tambaya, lallai akwai sarƙaƙiya a cikin wannan lamari. Ana dara ga dare yayi, ya za a yi. Abokina to ya kai yi. Wallahi lafiya ƙaram. Yanzu dai ina son zan wuce. Saboda akwai ɗan wasu aikace-aikace da zan yi a gida. Sai dai kuma wani an zari ba gudu. Akwai abin da dama nake son na faɗa maka. Gaskiya abin ya ban mamaki. Wai yau Salma ce da kanta ta buɗe baki ta ce tana son. Amma wallahi kai da ban dariya kake. Wai kana nufin dan Salma ta ce tana son ka? To ai wannan ba abin farin ciki bane. Ta ce tana son ka abu ne mai sauki. Amma kana tunanin wannan mutumin zai aminta da kai koko? Dan fashi kadai nake tunanin zai iya kawo ma cikas. Gaskiya ban fahimce ka ba. Ka fidda ni a haske domin na fahimci abin da kake nufi. Ka san samari nawa suke zuwa wurin wannan yarinya? Amma wannan mutumin yake koran su. Wannan malamin da kake gani baya son wannan yarinya ta yi aure. To amma ya kamata ka san cewa kowa fa idan ya iya Allah shi yana wanki. Ni kawai ina ganin abin da zan yi, zan same shi zan yi magana. Ina fatan mahaifiyar nata ba mai tsatsauran ra'ayi bane kamar shi. Ai mahaifiyar ta ba ta rayu. Wancan hatsarin da aka yi na kwanakin baya da ita ciki. Allah sarki. To Allah ya ji kanta. Shi nake so in gano. Mahaifiyar tata ita ce kanwan Malam Ila da yake kauye, aminin mahaifin. Haka ne. Ni ka san kuma ka san abin da zan iya. Na san cewa insha Allah zan fahimtar da shi kuma zai fahimta. Shi ke ni ba zan wuce. Amma a tsayin malika. Da mashin ɗin ka zo? A'a mu je taka ma. Ka san Yar Mallam ko yar Aljan, yar Mallam ko yar Aljan, wace ce? Shin wai yar Mallam ɗin ce? Yanzu dai kin je kin gano yadda suke da Aljan. Abba, na gano yadda suke. Amma sai mun yi da gaske kamun mu ɗauki fansa a kansu. Saboda suna da kulawa da addini. Kada ki damu, zan sanar da ke dabaru kala-kala. Shi kenan, na barka lafiya. Yar Mallam ko yar Aljan,
aljan wace ce? Shin wai 'yar malam ɗin ce ko 'yar aljan? Shin wai ko 'yar aljan ce? Mallam, ya hakuri da duk abin da zan gaya maka. Ka duba girman Allah, ka duba girman Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Na san ka san abin da ya faru da iyalina, kuma Sila dan uwanka ne. Ina mutukar son matata fiye da tunaninka, amma muƙaddari ya ƙaddara, kuma haka na haƙura na rabu da ita. Ina roƙonka ka duba girman Allah, ka duba girman manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ka bar min Salmat. Ina son Salmat fiye da yadda kake son ta. Dalili kuwa san da nake wa mahaifiyarta shine na ninka shi da san da nake mata na haɗe shi wuri ɗaya nake son yarinyar nan. Ba na so na rasa Salma a cikin rayuwata. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ina mai roƙonka. To baba, na ji duk abin da ka faɗa. Amma ina son na gaya maka cewa Salma tana da muhimmanci a rayuwata. Na san cewa an samu damuwa da matsaloli a baya, amma insha Allah za a gyara. Haka ma zai sake faruwa ba. Adam, ka yi haƙuri. Na san ka fahimci abin da nake nufi. Ina ƙara roƙonka dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka bar min Salma. In na ganka ina tunawa da abin, zuciyata tana ƙara tashi. Sadiq Source on the beat. Bincike